Mazauna sansanin Al-Yunani da ke arewacin lardin Raqqa a ƙasar Siriya sun bayyana irin mawuyacin halin da suka shiga bayan ambaliyar ruwa daga kogin Euphrates da ta mamaye sansanin, ta lalata gidaje, tantuna tare da tilastawa mutane sake tserewa daga matsugunansu. Bidiyoyi da aka ɗauka a ranar Lahadi sun nuna yadda ruwa ya mamaye yankin sansanin, inda aka ga tantuna sun lalace tare da nutsewa cikin ruwa. Wani mazaunin sansanin, Ahmed Al-Hussein, ya ce ambaliyar ruwan ta zo musu ba zato ba tsammani, inda cikin ƙanƙanin lokaci ruwa ya mamaye gidaje da tantunansu. Abin da kawai muka iya yi shine ceton rayukanmu, in ji shi. Ita ma wata mazauniya sansanin, Maryam Al-Khalaf, ta ce mutane sun shiga cikin tsananin firgici yayin da suke ƙoƙarin kare yaransu daga haɗarin ambaliyar. Ta ce wannan ibtila'in ya same mu ne a lokacin babbar sallah. Ba mu ji daɗin sallar ba, kuma bata kasance kamar sauran bukukuwan sallah ba. Maryam ta ƙara da cewa yanzu suna cikin matsanancin buƙatar kayan masarufi, tantuna, tabarma da sauran kayan rayuwa bayan asarar da suka yi. Rahotannin cikin gida sun ce hukumomin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Siriya tare da jami'an kare fararen hula suna aiki tare da sauran lardunan da ke kusa da Raqqa domin rage illolin da ambaliyar ruwan ta yi. Ma'aikatar makamashi ta gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya ta bayyana cewa matakin ruwan kogin Euphrates ya daidaita zuwa mita 3, yayin da faɗin yankin da ruwan ya mamaye ya kai kusan mita 50. Haka kuma ta ce ana sa ran ruwan zai fara raguwa a hankali. Ambaliyar ta shafi kusan iyalai 2,400 a yankunan da ke bakin kogin Euphrates da suka haɗa da Raqqa, tare da lalata gonaki da wasu muhimman gine-ginen gwamnati da wuraren yawon buɗe ido.